Lebede. Let's do some freestyle right here. Yeah. Karfe fudu kenan da safe babu lokaci. Ga mu za mu fama nema abin da za a ci. Rayuwa ta zama mu da madwaci babu agaji. Money no day obiya wat kawai shine zaka ji. Matsiyata 'yan siyasa na ta sace mana kuɗi. Sun sa muna cin bagaya babu agusi. Mu tashi tsaye wannan nasiha ne ga matasa. Kada mu yarda su ruɗe mu ko da ma da wasa. Sun fi so ana ce musu yassa yassa. Kuma ko ruwan girki na sha mun rasa ba su so mu. Ban mamaki mu da kasar mu. Amma sai mu kuma a ce ba a son a ga hawaye mu kowa ya fushi. Ana kuka su suna ta murmushi. Ba su da matsala sun tara kuɗi a banki. Ga motoci kala kala a karkashin tanti. Mun basu da Allah ya isa shegu. Wasu sun bi desert har Libya suka sai da rayukansu don su kai Italiya. Wasu sun surrounded Algeria ga 'yan matanmu na shagalar can Saudi Arabia. Yana da ban takaici kuma tausai. Sun sa rayuwanmu ba shi daidai. Sun sa rayuwanmu ba shi daidai. Dole ne mu susa duk inda ke mana kai. Lokacin zaɓe kaga su zo suna ta karya. Wallahi jama'a kowa ya tanadin taɓarya. Kansu za mu fasa kuma su neme mu su rasa. Ko mu ɗebe kunnuwa da harshe su mu gasa. 'Yan siyasar Afirka wallahi sun fi mayu. Kadan ya rage sai mun fara kona su da tayu. Shugabanninmu ba su da tausayin talaka. Kansu suka sani shi yasa malam kai ta kanka. Kun gana na ado wannan guntu kaman gyara. Tun da yanzu ɗakin shi dola kawai yake ta dara. Nai magana kaji sai su ce where is the evidence. Sun mai da mu wawaye they think say we no get sense. Yana da ban takaici kuma tausayi. Sun sa rayuwanmu ba shi daidai. Sun sa rayuwanmu ba shi daidai. Dole ne mu sassa duk inda ke mana kai. Wasu sun bi desert har Libya. Suka sai da rayukansu don su kai Italiya. Wasu sun surrounded Algeria ga 'yan matanmu na shagala can Saudi Arabia. Yana da ban takaici kuma tausai. Sun sa rayuwanmu ba shi daidai. Sun sa rayuwanmu ba shi daidai. Dole ne mu susa duk inda ke mana kai. Yo, na ga yaron zamani. Kaki.